ɗaukar sanda ko yawo da sanda alama ce ta mumini kuma sunna ce ta annabawa. Wannan hadisin da'ifi ne, bai inganta ba. To yanzu wannan hadisin idan shine zai sa mutum ya rinka yawo da sanda wadda ita ta gadar da dan fodiyo ya gadarwa da iyayen mu Fulani yawo da sanda, hadisin bai tabbata ba. To ba irin waɗannan sunnonin muke magana ba. Kenan tun a zamanin sahabbai ana tace sunnoni. In faɗa sahabi sunna hadisi sai ya yi ƙoƙarin tabbatarwa, kamar yadda Bukhari ya ruwaito daga Sayyidina Umar. Wata rana Abu Musa al-Ash'ari ya zo gidan shi ya sallama 1 2 3. Umar bai ji bane yaya aka yi ne, can sai daga baya Umar ya fito ya ce ba ɗazu na jin muryar Abdullahi ibn Qais ba, wato Abu Musa aka ce ya zo ya sallama 3 ya juya. Abu Ayyub al-Ansari nake jin, Abu Ayyub al-Ansari ko Abu Musa al-Ash'ari. Abu Musa al-Ash'ari ya koma ya tafi, sai ce a nemo shi. Aka nemo shi ya zo sai ce mishi ya kai sallama 3 ka koma, sai ce saboda baka amsa ba, baka ba da wani umarnin in tsaya ko in tafi ko ka, shine na juya, saboda annabi ya ce duk wanda ya sallama 3 babu wani jawabi ya juya. Sai ce in ma ka kawo min kai da wa kuka ji wannan hadisin ko kuma sai na farfasa bayanka. Wannan yana daga abin da ke ɗauko mana tarihin at-tathabbut fi riwayatil hadith. Abu Musa al-Ash'ari ya tafi anguwarsa Abu Sa'id al-Khudri, ya tsaya cikin mutane ya ciya da Allah ko akwai wanda ya san wannan hadisi. Wani dattijo cikin malaman su ya ce ai wannan hadisi duk anguwar nan kowa ya san shi, yana nan annabi ya faɗi. Sai ce kaga wannan yaron ma dan karamin na ya isa ya shaidar ka tafi. Sai ce Abu Sa'id je ka kai shaidar shi. Abu Sa'id al-Khudri je ba da shaidar Abu Musa al-Ash'ari a wurin Umar. To wannan yana daga abin da a cikin da'awar mu ta salafiya muka kayyade wa kanmu, tace sunna. Muka ce tace sunna ba muna nufin mai takalidanci da kowa ba, a'a, ba kuma muna faɗin waɗannan kalmomin bane malam saboda ina ma bayani ne, su ba ina bayani, ba muna